mutane su daina ma maganar Peter Obi, su daina haɗa shi da ma ya yi wata magana da ya shafi Arewa. Bai taɓa yi ba, ba shi ba ne, ba kuma ma gwamnan jiharsa ba ce. Gwamnan jihar Imo ne ya yi wannan magana a wannan lokaci. Kuma shi mutane a harkar siyasa sai ga suna shigo da son zuciya da yawa. In kana maganar abin da Peter Obi ya yi ba shi da ya yi laifi, ai waɗanda suke faɗan irin wannan abubuwan su kuma nemansa suke su haɗa shi a cikin gwamnati da wanda suke takara su 'yan Arewa. Akwai mutanen da suka ɗauka in dai abu ba da su ba ne, to wannan abu ba daidai ba ne, ba za su yarda da shi ba, kuma sai sun tafi sun yi farfaganda sun ɓata wannan al'amari. To a shekarar 2023 an zarge ku da tsayawa takara a jam'iyyar NNPP don kucinci na kuri'u. To yanzu kuma ka shiga ko in ce kun shiga wani sabuwar jam'iyya ta NDC, ana tunanin shi ma za ku kucincina kuri'u a daidai wato zaben shekarar 2027 mai zuwa, saboda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi tazarce. Me za ka ce game da wannan zargi da ake muku? Yawanci irin wannan maganganu akwai wanda suke zaton su shafaffu da mai ne, su ne 'yan Arewa. Duk abin da suke yi shi ne na Arewa. Sun fi mu Arewa, sun fi mu son 'yan Arewa, su suke da kaza, su suke da kaza. Da yawa wannan yana tashi a matsayin kamar harka ce ta siyasa, wani lokacin ma harka ta ƙiyayya. To idan bayan duk wannan gwagwarmaya da kuke yi domin samun wato cin zaben shekarar 2027 mai zuwa, sai kuma aka ci rashin sa'a shugaba Bola Ahmed Tinubu ya lashe wannan zaɓe, me za ku ce wa 'yan Najeriya? Ai dimokuraɗiyya ce. Me za a ce masa? Ba wani abin da za a ce masa. Duk wanda aka yi zaɓe tsakani da Allah, abin da bature yake cewa free and fair aka yi zaɓe, ai 'yan Najeriya ne za su yanke hukunci. Ai mu abin da muka yi gwagwarmayar da muke shine mu ba 'yan Najeriya zaɓi. Wanda ya ji daɗi da abin da aka yi, haka dimokuraɗiyya take, shi kenan zai sake zaɓar su. Wa'anda suke ganin a'a ba shi ba ne, wa'annan da suka zo suke magana harkar ilimi, harkar tsaro, harkar tattalin arzikin ƙasa, harkar infrastructure, hanyoyi ɗinnan da ruwan sha da sauran abubuwa, su za su zaɓa, shi kenan su je su zaɓa. So dimokuraɗiyya muke yi. Kuma wanda suke zaton wai don ya ci zaɓe ne, don ya ci zaɓe ne yau na ce na koma APC ne, ke me za ki yi? Ko wani mai zai yi? Hanci na ku ya yi ɗarin tsara da ta sha ta labaran duniya cikin Hausa. DCR sahihanci na ku ya yi ɗarin tsara da ta sha ta labaran duniya cikin Hausa. To barka da wannan lokaci, Your Excellency. Jama'a assalamu alaikum. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bayan shiganka jam'iyyar NDC, me ke faruwa ne? To na farko ina so in fara da godiya ga Allah da ya ba mu dama, wanda jiya 9 ga watan 5 shekara ta 2026, wanda muka yi taro na ƙasa gabaki ɗaya na jam'iyyarmu ta NDC, wanda al'umma suka halarta gabar da yamma, kudu da arewa, kuma aka yi taro lafiya, aka gama lafiya. Kuma babban abin sha'awa mu a gurinmu shine wani tarihi ne na musamman, wanda mutane da yawa musamman 'yan arewa ba su sani ba, wataƙila saboda ba a cika koyar da tarihi ba yanzu, kuma ba a koyarwa. Kuma mutanenmu sun shiga abubuwa da yawa ba su san tarihi ba. Tarihin shine dama wannan sashi na kudu maso gabas yana da matuƙar tarihi a harkar siyasar Najeriya, musamman abin da ya shafe mu 'yan arewa, wanda a wancan lokaci jam'iyyar NCNC ta yi ƙawance tsakaninta da jama'ar al'ummar NEPO, wanda Malam Aminu Kano da sauran manyan mutane na arewa suke wa shugabanci, kuma aka yi abubuwa na ci gaba. Bayan wannan
an sami irin wannan tsari tsakanin ita kanta jam'iyyar NPC da kuma jam'iyyar ita kanta NCNC ɗin a wancan lokaci, lokacin su shi Nnamdi Azikiwe da sauran shugabanninmu na Arewa, Sardauna da su Tafawa Ɓalewa, kuma an yi abubuwa na zaman lafiya. Bacin wannan ma ko da a Second Republic wanda aka yi a lokacinmu muna nan da rai sai dai muna yara, an yi irin wannan ƙawance tsakanin jam'iyyar MPN da kuma jam'iyyar su ta kudu ta su Nnamdi Azikiwe, wanda shi ma aka yi zama lafiya. Musamman ma dai wanda aka yi tsakanin Shehu Shagari a Second Republic, jamhuriya ta biyu da shi Alex Ekwueme, wanda suka yi mulki shekara 4, an shiga na biyun aka samu juyin mulki, wanda ba don wannan ba wataƙila da shi ne Alex Ekwueme zai sami zama shugaban ƙasa a wancan lokaci. Ba na mantawa lokacin da aka zo jamhuriya ta uku wadda ta samu tangarɗa ita ma, duk wani ɗan Arewa wanda ya shafi layin MPN, yayin da muka je Jos a wancan lokaci zaɓe na wanda zai yi shugabanci a lokacin PDP, kowa ya san wanda suka yi wannan tsari 'yan Arewa duka Alex Ekwueme suka yi, wanda wannan ya banda wataƙila shugabanni na soja a wannan lokacin suna goyon bayan jihar Yamma, wato lokacin Obasanjo, wataƙila da Alex Ekwueme ne zai ci wannan zaɓe wanda muka yi na fitar da gwani a Jos. Wannan ya nuna wani tarihi ne tun daga jamhuriya ta farko, jamhuriya ta biyu, har jamhuriya ta uku, da kuma wannan jamhuriya ta 4 da muke ciki, wanda yanda aka karkata aka koma ɓangaren jihar Yamma a wannan jamhuriya ta uku ce lokacin shi MKO Abiola, wanda muke zaton ya biyo bayan irin soke wannan zaɓe da aka yi na Abiola, wanda da aka zo mulki na wannan jamhuriya ta 4 mafiya yawa shugabanni suka bi bayan mutumin da ya zo daga jihar Yamma, wato Chief Olusegun Obasanjo, wanda dalilai da yawa da suka sa aka yi wannan, wataƙila saboda wannan tsari na soke zaɓen MKO Abiola, wanda bayan an yi wannan na iya tuna aka ɗauko Chief Shonikan aka sa shi, duk dai don a gyara abubuwa tsakaninmu da su. Daga baya aka biya Abiola, daga baya ma aka zo aka mai da June 12 wata abu ne shi ne ma ranar da aka ɗauka ta mulki, ba ko in ce mulkin kai ba, wacce aka ɗauka a matsayin wato ranar dimokuraɗiyya a wannan ƙasa tamu. Duk wannan yana nuna alaƙar da muke da ita da ɓangaren gabas. Daga baya wasu dalilai suka sa muka soma alaƙa da yamma, amma iyayenmu tun daga Sardauna da lokacin Tafawa Ɓalewa har zuwa jamhuriya ta biyu Shehu Shagari da Alex Ekwueme, har kuma aka zo ta ukun nan a wannan lokaci da ma wannan ta 4 lokacin Alex Ekwueme da yi takara shugaban ƙasa da Arewa. So, Your Excellency, akwai masu zargin cewa ka sauya jam'iyya sau biyu a ƙasa da watanni 3 domin son mulki, ba domin son cigaban 'yan Najeriya ba. Me za ka ce game da wannan batu na zargi da ake maka? To, shi yanayi da muka samu kanmu ne na zamani. Ni kowa ya san jam'iyyata
ina jam'iyyar NNPP ba ni da niyyar in batta. Tsarinmu shi ne mu ɗauko ƙaramar jam'iyya kamar yadda muka ɗauko NNPP mu gina ta a kafa gwamnati aƙalla ko da Kano ne, daga nan mu gina ta ta zama jam'iyya da samun ticket da gwamnatoci a jihohi da kuma sa ran samun na ƙasa gabaki ɗaya. Amma saboda yanayi da ya taso, ina ganin yadda gwamnatin jihar Kano suka zo suka faskara jam'iyyar a jihar Kano, suka fitar da wani ɓangare suka ce su ne NNPP, duk da sun bar mu sun koma APC. Da yadda aka zo nan jiha a ƙasa aka yi abubuwa na ɓata jam'iyyarmu, da yadda suka shiga tsari na abin da ya shafi shari'a da ɓata tsakani da sauransu, wannan ya sa dole muka fahimci cewar wannan tsari yana da matuƙar haɗari. In mun shiga ma, in mun zauna a ciki za mu samu matsala. Dole muka yi haƙuri muka fita, to kuma shi ne ya jawo muka shiga ita kanta ADC. To kuma kamar yadda na yi bayani, ita jam'iyyar ADC tana da matsaloli na shari'u aƙalla guda uku, da wacce Supreme Court ta ce ta ba da dama a mayar da mulki ga hannun su shi David Mark da Arẹ́gbẹ́ṣọlá. A ɗaya ɓangaren kuma sai suka ce a komo a sake ɗauko shari'a. Ga wannan kotu wacce ta ce duk tarurrukan da muka yi ta soke. Ga kotu wacce shi da kansa mai girma ministan shari'a ya je kotu yake neman lallai kotu ta cire wannan ko ta soke wannan jam'iyya a wannan ƙasa. To duk wannan ya taimaka wajen tunanin cewar wa'anda abin ya shafa na APC duka sun tsorata, abin da suke so lallai shi ne na APC lallai su tabbatar da cewa sun hana jam'iyyar ADC samun lafiya a wannan ƙasa. Wannan da sauran 'yan abubuwan da ba a rasa ba, su ne muka ga ya dace a wannan lokacin, wanda da yawa daga cikinmu, ba ma ni kaɗai ba, ko da ni da Peter Obi, akwai mutane da yawa wa'anda waɗansu ma sun je sun ɗauko waɗansu jam'iyyu wanda suke nufin cewar su samu su shige su a matsayin plan B. To jam'iyyar rikicin cikin gida shi ya sa ka bar jam'iyyar ADC. To ba ka ganin ita wannan jam'iyyar NDC sabuwar jam'iyya ce wata ita ma ba za a rasa irin waɗannan rikice-rikice ɗin ba nan gaba? To yanzu dai alhamdulillahi ba mu da wata rigima, muna zaune lafiya, muna jin daɗi, kuma mun ɗauko mutane wanda suke masu daraja, masu mutunci, wanda suke son wannan al'umma namu, kuma mun ɗauki alkawari da su, mun yi tsare-tsare da su. Na farko dai shi ne da ita jam'iyya wacce muka yi taronta jiya ta tabbatar da cewa an kai wannan tsari shekara 4 kawai, saboda wannan mulki a halin yanzu na Najeriya yana hannun 'yan kudu, kuma sun ɗauki ɗaya daga cikin biyu. Saboda haka ba ma son wani hayaniya, ba ma son wani abu da zai zo na ruɗani. Muka yarda cewar su je su gama term ɗinsu guda ɗaya, an gama su dawo da shi nan arewa. Kuma mun yi tsari da alkawari na tabbatar da cewar wanda Allah ya sa ya zama shugaban, shi ma ya ɗauki alkawari na cewar shi ma ba zai yi abin da yake ya wuce shekara ɗaya ba, term ɗaya ba, shekara 4 kenan, wanda shi ma wannan takarda ce daban. Kamar inda duk muka yarda a jam'iyya, haka shi ma muka yarda da shi cewar lallai term ɗaya ne, daga wannan guda ɗayan ba zai ci gaba ba, shi ma nasa zai zo yayin da Allah ya sa aka tabbatar masa da tikiti, zai faɗa wa duniya irin tsarin da aka yi da shi. Saboda haka wannan alkawari shi ne ya sa mu daga ɓangarenmu na arewa muka yarda cewar a je a gama, in an gama kuma a dawo arewa a ci gaba da aikace-aikace. Kuma mun ɗauki kundin tsarin
abubuwan da muke so a yi a Najeriya mun ba su, da su kuma jam'iyya da ɗan takara a fito da tsare-tsare, harkar ilimi, harkar tattalin arziki, harkar tsaro, harkar Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya wacce take da mutane cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, kowa ya yi sana'arsa, kowa ya yi addininsa, kowa ya yi abin da ya kamata, al'umma su ji daɗi, Najeriya ta samu ta ci gaba. To ranka ya daɗe, ba ka ganin wannan yarjejeniya da kuka yi na cewa wadda zai tsaya takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyyar taku ta NDC zai yi tenuwa guda ɗaya ne? Idan kuma kuka samu nasara a zaben shekarar 2027 har ya zo ya ci wannan shugabanci, kai kuma kana matsayin watakila mataimakin shi, sai kuma aka zo tenuwa na biyu sai aka samu matsala, me zai faru kenan bayan an san cewa Rabi'u Musa Kwankwaso yana son tsayawa takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar NDC? To ai daɗin abin shine, shi mulkin Najeriya ba za ka yi shi kai kaɗai ba. In ma ka ce baka yarda ba za ka ci gaba, wanda ba na jin hakan zai yiwu, to idan ma ya yiwu, to ai ba shi kaɗai ne ko jiharsa ko kudu kaɗai ce za ta yi ba. Shi yasa a Najeriya, mulkin Najeriya ya bambanta ga mulki na irin local government ko mulki irin na jiha. Mulki na Najeriya dole ka yi da kowa, dole ka yi da musulmi, dole ka yi da kirista, har ma ka yi da wanda bai da addini, dole ka yi da ɗan kudu, dole ka yi da ɗan arewa, dole ka yi da mutane waɗanda kake so, har da ma waɗanda ba ka so, dole ka yi abu da su in kana so ka kai ga nasara. Ni babban jin daɗi ma shine waɗansu suna ganin kamar goyon bayana kawai a Kano ne, yayin da suke ganin haka, waɗansu ma har ganina suke kamar wani ni jama'a ta local champion ne ni a Kano. Yanzu alhamdulillahi Rabi'u Kwankwaso ya yi girma, ya zama Najeriya yanzu gabaki ɗaya ko'ina kina ganin mutane daga ko'ina, ƙasar Yarabawa, ƙasar Inyamurai, 'yan kudu gabaki ɗaya south, waɗansu ma suna shigowa daga ƙasashen waje, da kin gansu ga su nan To, Your ana Excellency, mu'amala ka na yarda arziki da su. da wannan batu na shi Peter Obi ya tsaya takarar shugaban ƙasa, kana ganin ya fi ka inganci kenan ko yaya lamarin yake? Ai maganar ba ta inganci ba ce, yanayi ne na ƙasa. Idan yanayi na ƙasa ya taso, dole sai ka duba ka ga menene ya dace a yi, menene ya kamata a yi a wannan lokaci domin a samu a kai ga nasara. Burinmu shine, muna ganin yanzu abubuwan da suke faruwa fi sabilillahi ba sa tafiya, kuma duka talakawanmu da al'ummarmu duka sun sani. Wannan shine yasa muke son mu kawo mutane waɗanda suke da capacity, wanda za su iya yin mulki cikin aminci, mutane wanda suke cikin rashin tsaro a halin yanzu a inda suke, su samu nasara. Wasu wanda ba su ma san tarihi na ba, ko kuma saboda idonsu ya rufe, suna zaton ko suna ganin ni ban san harkar tsaro ba, sun manta ni ministan tsaro ne na Najeriya gabaki ɗaya. A lokacinmu cikin yardar Allah mun kawo aminci, mun sa tsaro a Najeriya, an samu an yi mulki cikin jin daɗi da kwanciyar hankali na al'umma. Wasu sun manta na yi mulki a Kano shekara 8, musamman na ƙarshe ɗin nan mun samu ƙalubale na Boko Haram da sauransu, wanda matakan da muka ɗauka na tsaro a jihar Kano har yanzu ana amfana da shi. Mutane da yawa sun sha kawo bara, sun kawo farmaki a jihar Kano, amma saboda irin tsari da aka ɗora jiha da kuma irin abubuwan da aka saya na tsaro da jajircewar al'umma, an samu nasara. Kano ta zauna lafiya, kuma muna sa ran Allah da za ta ci gaba da zama lafiya. To, hankula sun fi karkata ga cewa wannan za a ba wa Peter Obi shugaban ƙasa a Najeriya, ko in ce a jam'iyyar NDC, mutumin da aka zarge shi da cewa ya ƙuntata ma 'yan arewa a lokacin da yake matsayin gwamnan jiharsa da ya yi a baya. Kai kuma an san ka yi shuhura wajen wato faranta ma al'umma, musamman 'yan arewacin Najeriya, har ma da 'yan kudancin da suka zauna arewa. To, ta yaya kake ganin wannan wato zaman shi shugaban ƙasa kai kuma mataimaki, ta yaya kake ganin wannan zai zama abin da ya kamata? Ai mutane da yawa
ba su gane ma ya maganar take ba. Amma daɗin abin dama duk wanda zai ba da labarin na abin da ya faru sai ya sa ni a ciki. Ni ne na je jihar na ɗauki mataki aka warware magana. To ba ma jihar Anambra ba ce, jihar Imo ce. Abokina ne ba na son faɗi sunansa wanda yake gwamna a lokacin, ina gwamna, ya yi wannan furuci wanda ba mu ji daɗi ba, kuma na ɗauki mataki kuma muka yarda cewar wannan magana a bar ta. Amma Peter Obi ba shi da hannu, ba jiharsa ba ce ma kwata-kwata, jihar Imo ce. Wannan kawai mutane suna ɗaukar To alhaki. mutane suna ganin kamar jihar Kuma Imo da jihar Anambra duk kusan abu ne da ya zama na ƙabilar Igbo. Ba ka ganin cewa a kasantuwar shi a wannan ƙabilar za a iya samun mishkila a ɓangaren wato 'yan arewa suna kudu? to ai da yanzu dan ana Boko Haram a Borno ko ana yi a Zamfara sai a ce laifin wani gwamna ne ko laifin wani. Magana duk ba haka take ba. Na farko dai ina so in wannan bayani, mutane su daina ma maganar Peter Obi, su daina haɗa shi da ma ya yi wata magana da ya shafi arewa. Bai taɓa yi ba, ba shi ba ne, ba kuma ma gwamnan jiharsa ba ce. Gwamnan jihar Imo ne ya yi wannan magana a wannan lokaci. Kuma shi mutane a harkar siyasa sai ga suna shigo da son zuciya da yawa. In kana maganar abin da Peter Obi ya yi ba shi da ya yi laifi, ai waɗanda suke faɗan irin wannan abubuwan su kuma nemansa suke su haɗa shi a cikin gwamnati da wanda suke takara su 'yan arewa. Akwai mutanen da suka ɗauka in dai abu ba da su ba ne, to wannan abu ba daidai ba ne, ba za su yarda da shi ba, kuma sai sun tafi sun yi farfaganda sun ɓata wannan al'amari. Saboda haka da yawa waɗanda suke faɗan irin wannan maganganu da sun samu dama wanda suke za su je su yi aiki da Peter a jam'iyyarsu ko kuma a gwamnatin da za su kafa, to da sun so wannan. Saboda haka sai mu gode wa Allah, mu a matsayinmu na 'yan arewa kullum a tsaye muke mu yi abin da ya kamata domin mu tabbatar da an samu ci gaba, an samu tsari wanda yake wannan ƙasa tamu za ta zauna lafiya cikin kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki saɓanin abin da ke faruwa a halin yanzu. To a shekarar 2023 an zarge ku da tsayawa takara a jam'iyyar NNPP don kucinci na kuri'u. To yanzu kuma ka shiga, ko in ce kun shiga wani sabuwar jam'iyya ta NDC, ana tunanin shi ma za ku kucincina kuri'u a daidai wato zaben shekarar 2027 mai zuwa, saboda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi tazarce. Me za ka ce game da wannan zargi da ake muku? Yawanci irin wannan maganganu akwai wanda suke zaton su shafaffu da mai ne, su ne 'yan arewa. Duk abin da suke yi shi ne na arewa. Sun fi mu arewa, sun fi mu son 'yan arewa, su suke da kaza, su suke da kaza. Da yawa wannan yana tashi a matsayin kamar harka ce ta siyasa, wani lokacin ma harka ta ƙiyayya. Saboda ni na yi babbar sa'a na fito daga jihar Kano, saboda al'umma da take Kano da kuma goyon bayan da nake da shi. Amma abin da na gane a siyasa, ina zaton tun daga First Republic, tun da aka buɗe independent aka soma siyasa tun lokacin su Aminu Kano. Kusan duk mutumin da ya fito siyasa a irin wannan matsayi da nake yanzu, za ki ga ƙiyayya ta fito a kansa. Shi ya sa yanzu wannan inda na sa gaba ɗin nan muke maganar ko in sami vice presidential candidate ko in sami presidential candidate. Ina zaton duk a tarihin Najeriya ba a taɓa samu wani tsari da ya taso cikin jin daɗi ba, wataƙila sai lokacin Bashir Tofa, kuma wannan lokaci aka iya cewa lokacin soja ne. Amma dai dimokuraɗiyya, a zo a ce ga wani ɗan Kano ya samu wani zaɓe, ya samu wani tikiti a wata babbar jam'iyya wacce ake ganin za ta iya cin zaɓe, to gaskiya ba a taɓa samu ba a sanina. Wannan kuma yana da alaƙa da irin waɗannan abubuwa
in kika duba zaben da ya wuce ina so in zauna a PDP, duk abin da zan yi na mu zauna a PDP mun yi, amma wa'annan mutane da suke magana suka sa karan tsana saboda watakila ba sa so na ko kuma saboda wasu dalilai irin na Kano da sauransu, dole ba na so na fita na je in ɗauko wannan Amma NNPP. wasu suna ganin Wannan NNPP da na ɗauko haka aka zo aka yi ta wannan abu, ba wanda ya zaton ma zan samu komai, dariya suke min. Sai fa da ƙarshe suka gane cewar ashe zan je iya ciwo Kano. Wannan ta tada hankalin suka nemi lalle in ajiye wannan, kada in raba ƙuri'ar Arewa. Wacce ce Arewa? Su waye suka fi mu Arewa? Duk irin waɗannan abubuwa ne suke damar mutane. Ni ban taho daga ƙauyenmu na shigo cikin harkar siyasa don ina faɗa da wani ko zan yi rigima da wani ko zan raba wata jam'iyya ba, amma ko ban shigo jam'iyyar saboda ko ni a wulakanta ni ko a wulakanta waɗansu mutane waɗanda nake ƙoƙarin a kare su. amma wasu suna ganin kamar kawai farin jinin Kwankwaso a iya jihar Kano ta tsaya. To ai shine ai da na so ma da NNPP tana nan, ba dan sun zo sun kashe ta ba, banda niyan tafi ko ina. Ina so in nuna wa mutane cewar Rabi'u Kwankwaso yana ko ina, har ƙasar Inyamurai, har ƙasar Yarbawa, har Arewa, duk inda ka sani. Kuma duk mai hankali ba maƙiyi ba, duk sun san wannan. Amma alhamdulillahi wannan haɗaka da muka shigo, ai kin ga yanzu wannan jam'iyya a kudu, na tabbata babu wata jam'iyya da za ta zo kusa da ita ma akan harkar samun ƙuri'a, saboda mutanenmu da muke da su na Kwankwasiya, 'yan Arewa musamman wanda suke zaune a can, da kuma 'yan can ɗin waɗanda suke sun yarda da aƙidarmu, da kuma waɗanda su kuma 'yan Obedience za su shigo da su, na tabbata za a samu gagarumin nasara. Haka ma a Arewa, yau wannan jam'iyyar kwana nawa da shigarta, ai a hankali tana ruruwa. Mafiya yawan mutane ba sa ganewa, masu shekaruna da waɗanda suke gaba da ni da ma na baya da ni, ba za su gane ma me yake faruwa ba a siyasar zamani. Duk wanda yake da shakka ya shiga gidansa ya tambayi 'ya'yansa ko jikokinsa masu suka shiga zaɓe, wace jam'iyya suke yi, ADC suke yi ko ko APC suke, za su gaya musu. Yanzu wannan matasa da su za a yi gwagwarmaya, da su za a yi tsari, su za su yi zaɓe. Duk wanda kika ji suna faɗan wannan manya-manyan da suke zato, ba su ma san ma me social media ba, ba su ma san ma menene saƙonni na zamani da ake ciki ba. Duk inda kika sani yanzu a ƙasar nan, har Arewa, har North West, har North East, ko ina kika yi da ƙasashen duniya gabaki ɗaya, babu abin da ake magana sai yiwuwar wannan sabon tsari da zai zo ya canja Najeriya. To idan bayan duk wannan gwagwarmaya da kuke yi domin samun wato cin zaben shekarar 2027 mai zuwa, sai kuma aka ci rashin sa'a shugaba Bola Ahmed Tinubu ya lashe wannan zaɓe, me za ku ce wa 'yan Najeriya domin kare kanku daga wannan wato zargin? Ai dimokuraɗiyya ce, me za a ce masa? Ba wani abin da za a ce masa. Duk wanda aka yi zaɓe tsakani da Allah, abinda bature yake cewa free and fair aka yi zaɓe, ai 'yan Najeriya ne za su yanke hukunci. Ai mu abin da muka yi, gwagwarmayar da muke shine mu ba 'yan Najeriya zaɓi. A maimakon mu ce duk gabaki ɗaya an kashe babu wata jam'iyya, sai shi za a tafi a je a zaɓa kawai. Shi ne fa muka fito da wannan tsari, mu ba mutane dama, inda 'yan Najeriya suka zo suka ce ga mu nan, ga wata jam'iyya can, ga wata jam'iyya can, duk suka fito suka je suka zaɓi wacce suke so. Ai kusan haka aka yi zaɓen da ya wuce. Ai duk mun fito mun ba al'umma dama, amma daga ƙarshe suka zo ne ya faru, wasu suka je suka zaɓe su, aka je aka yi maguɗi, kuma ko da ma shi maguɗi ai ba a yin sa sai kana ma da goyon baya. Aka ce shi ya ci. Ok, to shi kenan, gashi kuma Allah ya sake kawo wata dama. Wanda ya ji daɗi da abin da aka yi, haka dimokuraɗiyya take, shi kenan zai sake zaɓar su. Wa'anda suke ganin a'a ba shi bane, wa'annan da suka zo suke magana harkar ilimi, harkar tsaro, harkar tattalin arzikin ƙasa, harkar infrastructure, hanyoyi ɗinnan da ruwan sha da sauran abubuwa, su za su zaɓa, shi kenan su je su zaɓa. So dimokuraɗiyya muke yi, kuma wanda suke zaton wai don ya ci zaɓe ne, to don ya ci zaɓe ne yau na ce na koma APC ne, ke me za ki yi? Ko wani ne zai mini to? Fitowa fa na yi a kan gwagwarmaya na gyaran ƙasa.
To za ka iya kuma fitowa aka a yi yake APC kenan. gwagwarmaya na gyaran ƙasa. Saboda haka idan ra'ayina ne ya je ya ci gaba, ai da na shiga. Wanda suke so ya ci gaba ai ya je ya sai ya tafi gurin su. Ni kuma na ce ba zan shiga ba. Kuma yau da zan je in shigan, in na ce ki je ki karɓo kuɗi, da tukuicin da zaki samu da ƙarshen ta sai kin yi gidan rediyo da talabijin ke kanki. Saboda haka duk wannan abubuwa da kika ji duk mutane ne waɗanda suke maƙiya da mahassada da kuma mutane waɗanda suke abokan hamayya suke wannan magana an gutsutsura mai su tasu da suka ɗauka ba ta wasu suka gutsura ba. To ta tabbata cewa Your Excellency ba kai za ka tsaya takarar shugaban ƙasa ba kenan a jam'iyyar NDC, wannan jam'iyya taku sabuwa. Wani muƙami za ka tsaya ne? To abin da jam'iyyarmu ta yanke hukunci shine za ta kai kudu, kuma ni kaina na je wannan guri. Idan da so samu ne wataƙila su kawo ta arewa, in da so samu ne su bani dama ni in yi takara. Amma waɗanda suka fi yawa cikin wannan taro suka nuna wannan layi a matsayina na ɗan dimokuraɗiyya, na ce na goyi baya tunda haka duk jama'a suke so, kuma harka ce ta jam'iyyar ga kuma abin da suke so. Saboda su a lissafinsu shine in yanzu aka ce an dawo da shi arewa to akwai ragowar shekara ɗaya. Kuma duk wannan kamfen daidai ne ba daidai ne ba, mutane da yawa sun yi a wannan tsakanin tun muna NNPP ɗin, tun ma 2023 haka muka zo cewar lokaci ne na 'yan kudu. To kuma daga ƙarshe mu muka yi takararmu, muna da jam'iyyarmu. Yanzu ba mu da jam'iyya wacce za mu ce a'a gashi muna da yanda za mu murɗa wani abu a ciki. Saboda haka muka karɓa da nufin cewar abin da muke so shine a kawo gyara a ƙasar nan. Mutane waɗanda suke za su iya yi kuma suke da niyyar yi su fito su tsaya su jajirce. Wannan shine abin da muka sa gaba. Duk da dai da yawa shekarunmu suna da yawa a halin yanzu, amma ita jam'iyya kana yin ta ne ba lallai wai saboda kai ka samu ko kamar yadda mutane suke gani ba. Ni daga ɓangare na gode wa Allah, shekara da shekaru ina wannan harka. Shekarar 1992 ina Deputy Speaker House of Reps. Tun daga wannan lokaci, daga wannan muƙami zuwa wannan muƙami, na yi shekara 17 ina aikin a gidan ruwa a Kano. Duk wannan in kika tara su, yau gashi ina zaune lafiya, ina da mutunci, ina da daraja. Ba wai mutane a arewa ba, yanzu mutane a kudu ma inda kika gani za ki ɗauka cewa ni ɗan kudu ne yanda suke so na. So Your Wannan shine Excellency, babban abin jin daɗi na da kwanciyar hankali. Shi ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, wannan abu kamar komai a hannun Allah suke. In Allah ya sa zan yi, shikenan zan yi. Sai ki ga lokacin da za a zo a yi convention na zaɓen shugaban ƙasa da mataimaki, sai ki ji sunana ya fito. In Allah ya yi ba zan yi ba, to shikenan sai a sa wani. To waye ma san zai sai gobe. so Duk kai wannan ba Your harka ce ta Excellency yanzu da mutanenmu. ka ba da dama cewa shugabancin Najeriya ya koma kudu, baka ganin cewa za a iya samun matsala idan muka yi la'akari da irin matsalolin da 'yan arewa suke fuskanta a kudu? Kafin ma a ce su suke mulkan To ai Najeriya. mutane ne suke, kin san yawan shugabanninmu na arewa da yawa suna canja, kamar 'yan bal ne, an ga an bugo maka suna nan sun riƙe da gwal fa sai su matsar da ita. Ai duk son zuciya duk shi ya jawo wasu abubuwa da yawa. Kuma ba wai ɗan arewa ne ya yi dole sai shi ko ba shi ba. Amma kika duba tarihin ma 1999, ni a guna tun da Obasanjo ya tafi ake ta samun gargada. Aka yi zaɓe na a SDP, aka zaɓi Muslim, Abiola da Kingibe, duk musulmi ne. Amma ba wanda ya fito musulmi ne su yawo da Muslim. Mutanen kudu da mutanen arewa, Kirista da musulmi, duk mu muka zo muka suka ci zaɓe dukkan, amma ba a fito da wannan ɓangare na addini ba. Kuma har yanzu haka yake tafiya a wancan, saboda a fito da shi ba a faɗa ba, amma an yi an zauna lafiya. Yanzu kin ga wannan da ake yi na yanzu halin da muke ciki, mutane watakila suna yi da kyakkyawan niyya na Muslim. Wannan Muslim ba ƙaramar matsala ya jawo
a siyasar Najeriya da kuma siyasar Najeriya da ta duniya ba. Har ya kai matsayin da yake an samu babbar ɓaraka tsakaninmu da waɗansu mutane waɗanda suke a duniya, wanda wannan ni a tunanina ya jawo matsalolin da yake za mu ɗauki wani lokaci muna gyara. Wanda ya kai mu da muke cikin harkar ko muke da masaniya a kan menene ya kamata mu ce, me ya kamata kar mu ce. Ina tabbatar muke da cewa wannan abu zai daɗe ina jawo mana matsaloli, wanda matsalolin nan yanzu sun so makarkatawa na maslaha a duniya, ba siyasar Najeriya kawai ba, maslaha a duniya shine yanzu inda aka sa gaba ɗin a sa kirista a samu stability, yanzu da ture a zauna ƙasar ta zauna. Kina gani da abubuwan da suke faruwa ƙasashen duniya, musamman ita Amerika, irin abubuwan da suke faɗa, irin yadda aka zo ake kawo soja, yadda ake harba bom, inda ake ta yin abubuwa. Allah kaɗai ya san iya tafiyar da wannan abin zai yi a wannan ƙasa tamu. Saboda haka ni roƙona shi ne, duk da dimokuraɗiyya ce, mutum zai iya faɗan abin da zai faɗa iya fahimtarsa, amma kar ka faɗa abin da za ka jawo mana matsala. Duk abin da kake faɗa kake son a kare, ai dama aikinmu ne. Mu a Kano da sauran Najeriya, kullum abin da muke roƙon mutane wanda suke 'yan Najeriya shine da Allah kowa ya iya bakinsa. Kar ka je ka yi a jawo mana, ka jiƙa mana aiki. Wannan aiki namu ne na siyasa, ko ba a hana kowa ya shiga cikin harkar siyasa ba. Malami zai iya shiga, likita zai iya shiga, ɗan kasuwa da sarakuna duk za su iya shiga, saboda sai ka shigo ɗakin nema za ka iya gane menene matsalolin. Wasu abubuwan mu ma da muka shiga sama da shekara 30 da suka wuce, ai ba mu sani ba, sai a hankali muke ganewa. In kana siyasa a kwankwasa a ƙauyen mu, akwai abin da za ka iya faɗa. In kai a shari'a ma ka zagi wa addini kaza da baka da matsala, domin ba ma ji ka. In ka taho misali a Kano, sai ka ɗan iya bakinka, domin akwai abin da za ka faɗa ya tafi simul, akwai abin da za ka faɗa waɗansu ita da mutawar. Amma Najeriya, mulki, harkar siyasar duniya, harkar siyasar Najeriya duka a haɗu suke. Yau wani abin da muke da ke dinnan an sa layin duniya tana gani, kowa ka faɗa lissafa a yake. Saboda haka muke jawo hankalin al'umma da mu samu, musamman mutane waɗanda mu muke ganin muke wakilta, su taimaka mana, su taimaka wa kansu, su taimaka wa wannan sashi namu domin a zauna lafiya. Saboda haka kin ga yadda abubuwa suka faru, waɗansu nan ba su gane ba, waɗansu a waje suna ganin wata fassara ga abubuwan da ake faɗa na harkar zaɓen. Har an so mu jefa bom a Sokoto, an so mu shigo da sojoji, har an so mu kaza. Waɗansu suna ta ihu ana kashe kiristoci, ana yin abubuwa. Duk siyasa ce ta duniya, kuma dole ba za mu tsame kanmu daban mu ce Najeriya daban ba. Tunda aka jefa wannan bom, waye ya je ya rama mana? Wane ne ya je? Ko ni da ne magana, ni kaɗai ne a sani na ɗan siyasa na Najeriya na sa baki tun kafin a jefa, saboda na hango na ce wa'annan ƙasashe su yi haƙuri, su yi haƙuri, duk abin da za su yi su zo su taimaka wa Najeriya, ba wai su yaƙi Najeriya ba, ba wai su haɗa faɗa a Najeriya. Amma a ƙarshe kin ga sai aka ɗauko tun shari'a da aka yi, aka sani a cikin mutane suke yaƙar tsari na na kiristoci ko waɗansu abubuwa na ɓata suna. Wasu ma sun ce daga nan aka ba da sunana. Duk da mutanenmu kuma limamai da malamai, ina gode musu, duk sun fito, wa'anda ma da ba sa ra'ayina, dan sun fito sun yi huɗuba sun kawo kariya. Amma wannan ba ita ce ba. Abin da yake akwai shine, akwai abubuwa da yawa yanzu a duniya. Muna ganin matasa, muna ganin dattawa na wanda suke na ɓangaren musulunci suna fitowa suna irin waɗannan maganganu a siyasun duniya. Kuma wannan mu a gurinmu, mu ne wakilansu, mu za mu yi wannan magana. To, Your Excellency, a baya ka yi batun cewa kana ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudumawa a tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu wato shugabancin Najeriya a wannan lokacin.
to amma kuma har ya gama mulkinsa na shekara 8 baka samu koda kwangila a ciki ba. To kana ganin ire-iren waɗannan abubuwan shi yasa kake ganin cewa Arewa ba ta yi da kai ka zo ka haɗa kai da 'yan kudu kenan a daidai wannan Ka lokaci? dole ka haɗa kai da 'yan kudu. Ai shine kuskuren da mutane suke. Na je na ce da 'yan Kwankwaso zan haɗa mulki. Kai a me siyasa a Kwankwaso shine Najeriya? A Kano ita ce Najeriya? A Arewa ita ce Najeriya? Sanda ban haɗa kai da su ɗin ba sai mutane su wannan dai mutane da suke faɗan maganganu su ne suke cewa ni local champion ne a Kano. Yanzu okay to na fita daga ɓangaren local champion na zama national champion misali. Duk da haka ba sa so. Me suke so? In haƙura in bar su shafaffu da mai in koma ƙauyenmu su ci gaba da gallazawa mutane. Ina so in tabbatar miki da cewar wannan abin da muka yi shine tarihi na First Republic, shine tarihi na Second Republic. Na First Republic ɗin nan Ahmadu Bello, Tafawa Ɓalewa da duk wanda zaka faɗa na NPC su suka je suka haɗu suka yi wannan NCNC. Su suka yi aiki da Nnamdi Azikiwe, Sahaban Macaulay da sauran manya-manya na wancan lokaci. Second Republic wanda na ce da ke da ni akai na gani su yaye suka haɗu. Ai su Shehu Shagari ne da sauran duk wanda zaki faɗa na Arewa wanda suka yi mulki aka zo suka haɗu su Alex Ekwueme Iyamurai. Yanzu sai mutum ya zo a sharri ma ake yi a ce wani ya yi kamar yanzu kamar wannan magana da ake ta wai Peter Obi ya ce zai sawa 'yan Arewa lamba da sauransu duk wannan ba a yi ta ba. Amma duk muna ji in lokacin abu bai yi ba za ka yi ba. Ni dai ake cewa na je na sa baki ni ne na sa baki Rabi'u Kwankwaso ba a jihar Anambra ba ce jihar Imo ce. To jim kaɗan bayan shigar ku jam'iyyar NDC an jiyo shugaban jam'iyyar na jihar Kano wato yana nuna turjiya da kuma shan alwashin taka bakin faranti. Waɗanne matakai ka ɗauka domin wato gyara wannan baraka da aka so samu a jihar Kano? Ai da bai gane ba. Lokacin da za mu shiga ADC ba su gane ba suka yi ihu. Muka je muka zauna su suka gane da gaske muke mu ba ɗaukar jam'iyyar su zamu ba wani abu muke nema muka ba su abin da ya kamata duka tare muka zauna da su lafiya tare muka rabu da su lafiya ba wanda ke ji an faɗa ba. Shi ma da aka je ya ji an ce gashi nan mun taho da toke za a kwace masa sai da suka zo nan Abuja aka zauna sai da yace da ni Allah ya baka haƙuri Allah ya ba su shugabannin jam'iyya haƙuri Allah ya ba shi shugaban North West Muhammadu Rabi'u Sabo Bakinzo haƙuri. Aka ce ya wuce sun tafi suna can aikinsa yanzu su an tabbatar da su ne shugabanni. Kana shugaba a Kano na jam'iyya me za ka yi kuma mutanen kirki ne ba rigima nake da su ba ban ma san su ba sai da muka zo gurin su. Mu dama ba ma neman rigima da kowa amma abin da muka sani shine musamman siyasar Kano in ka nemi rigima da mu ma to ka san wuya za ka sha. Saboda haka wannan rigima an warware ta an zauna lafiya su ne shugabanninmu muna sa rai duk abin da yake na alheri za su yi jam'iyya ta nasara su ma sun san aka yi nasara a jihar Kano ai su ma za su samu kuma in Allah dan dai jama'a jihar Kano ce aikin san wannan ko da sako in Allah yarda ai an yi nasara an gama saboda irin abubuwan da suka faru na tarihi dama dai jihar mu ce tun kika zuba tun 1999 duk wanda zai miki lissafi wanda ya san me ya faru har zuwa yanzu din nan ko lokacin da bamu samu kujera ba kowa ya san mu ne muka ci zaɓe amma akai kaza aka karɓi kujera haka ake tun 99 to yanzu abubuwan da suka faru a Kano na tausayawa irin abubuwan da jama'a suka zo suka yi na a zaɓe mu ba mu da ko taro aka yi duk wani abu da aka kawo gwamnatin tarayya gwamnatin jiha gwamnatin ƙananan hukumomi 'yan kwangila 'yan kasuwa 'yan kaza amma talakan Kano ya fito tun 2019 ya ce shi dai in dai ƙuri'arsa ce wannan Kwankwasiyya zai zaɓa kuma ya zaɓa kuma aka yi abin da aka yi aka ƙwace muka hana yara duk wani abu da zai kawo tashin hankali muka ce gobe ta nan ga gobe ta zo 2023 aka yi zaɓen nan ba abin da ba a rigirgita shi ba tun daga ɓangaren INEC jami'an tsaro wane ne a Kano har aka taho kotuna duk Allah ya tabbatar da an yi nasara to mun zaci Kano za ta zauna lafiya wa'annan yara namu na siyasa
za su yi hankali su koya akan butulci da aka yi na farko na 2019, su koyi darasi. To ɗan adam ba haka yake ba, sun tada kansu a tsaye, kuma mu ma dole sai mun tsaya domin a samu nasara, domin Kano ba za ta tafi a haka. Yanzu kina ganin duka yanzu 'yan daba sun dawo, muna gani a social media, muna ji a labaru ana karkashe mutane, yara suna ta yawo da makamai. Saboda dama idan ɗan siyasa harkarsa ta lalace, kamar tururuwa ce da ake cewa in kika ga ta soma fuka-fuki tana da matsala. To dama duk wanda ya ga bai da nasara shi sai ya fito da irin wannan abubuwa, yanayi ne na harkar ɗan siyasa da ya ga abubuwa sun soma lalace masa. Yanzu kina gani a Kano, mutane kullum kwanan duniya, ko a can falo ga su nan a ciki, mutanen Kano ne za a zo a ɗauke su, za a karɓe su, wasu da yawa a sa musu hula, wasu su ce a'a ba sai an sa mana hula ba, wani ma mu ne za mu ce ba sai an sa maka hula ba, ka je ka tafi, ka je ka zauna a jira. Mutane suna nan suna jira, kuma duk a tsakaninsu tunda babu gaskiya, in ka je duk ƙananan hukumomi da ka je ko a jiha, wannan na faɗa da wannan, waccan na faɗa da wance, duk wannan abubuwa duk suna nan. To a ƙarshe an jiyo irin dambarwar da ta kore ku daga jam'iyyar ADC, ma'ana rikicin Nafi'u Bala. To wani irin tanadi kuke yi domin wato kauce ma irin wannan, ko in ce irin faruwan haka a wannan sabuwar jam'iyyar naku ta NDC? Na farko muna addu'a Allah ya kiyaye mu da kowace irin fitina. Kuma yanzu dai ba mu cikin yardar Allah, muna nan muna zaune lafiya. Amma duk abin da na karanta na sani, duk abin da na gani, babu wata ƙofa. In ma mutum ya fito ya ce ya tafi wani guri, ko su shugabanni suna ɗaukan abubuwa. Yanzu mu mun yarda kusan ko ina wanda shugabanni suke riƙewa, wasu yara ne, wasu manya ne, amma ba wasu manya ba ne na harkar siyasar, suna da shekaru. Duka abin da muka ce shi ne mu lallaɓa su, kowa a bashi tafi ya ce in mutum ba shi ne bai laifi ba, shi kenan ya zauna. In mutum ya yi laifi dama ko kai ka sa shi, ai sai ka cire shi. Kuma mu da muka shiga muka ɗan daɗe a cikin abin, ai mun ga wa'anda ma ka tsaya ka fi jajircewa lallai a ƙyale su ko a sa su, su ne za su fara cin amanar. Saboda haka ni na kai matsayin da ba na damun kaina, ko ba zan damu kaina ba nan gaba. Wanda Allah ya sa zai yi, kana cikin ka cika ƙa'idoji, ka yi kaza, ka yi kaza. Duk da na ji 'yan kwankwasiya suna cewa a Kano sai sun sa ƙa'idoji, sai an nemi wanda zai zaunar da jihar lafiya, sai an nemi wanda zai tabbatar da cewar an ƙarfafa ilimi, sai an nemi wanda yake an kula da mata wajen jari, an kula da mata wajen harkar ilimi da sauransu, sai an samu waɗanda suke za su kawo ci gaba birni da ƙauye, sai an samu mutane waɗanda muke ganin ba lallai su ci amana ba, tunda duk wannan abubuwan da suka faru na baya kuma duk sun rusa abubuwa. Tunda wanda aka sa ɗin ina ganin su ne yafi kowanne dacewa wajen rashin cin amana, to amma kuma gashi an yi wacce tafi kowacce cin amana. To amma Your Excellency, idan aka samu irin wannan wato rikicin cikin gida a jam'iyyar ku ta NDC, wacce dai ba a fatan samun hakan, wani irin mataki za ku ɗauka ne domin samun wato zaman lafiya, ko kuma samun mafita daga sharrin INEC ko kuma hukuncin kotu? Cin amana ba kyau. Duk wanda ya ci amana sai amana ta ci shi. Tun muna ƙananan yara muke san wannan abubuwa. Yanzu Allah ya girmar da mu, mun tabbatar da cewar cin amana ba kyau. Har yanzu ban ga wanda ya ci amana yi nasara ba. Har yanzu ban ga wanda yake da alfahari da cin amana ba. Kuma in dai ka riga ka shafa wannan kanka X ɗin, to ka shiga matsala kusanci da ke har abada. Domin duk inda ka shiga mutane ba za su yarda da kai ba. Kuma a kowace rayuwa kana buƙatar mutane su yarda da kai, su ɗauki amana su baka. Tunda ko ƙuri'a ce za a jefa maka ƙuri'a, ai amana aka ɗauka aka baka. Kuma ni na sani ba wani mai hankali, cikakken hankali, mai mutunci da daraja, da ranar zaɓe irin tarihin abubuwan da suka faru, zai tafi ya je ya sa ƙuri'a da inda ike ganin ba shi da tabbas a zuciyarsa na ba za a ci amana da wannan ƙuri'a ba.
Wannan shine abin da na fahimta. To mun gode da wannan dama da ka bamu, Your Excellency. To jama'a assalamu alaikum. DCL Hausa.